Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mayakan ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP sun kai mummunan hari rundunar dakarun sojojin Najeriya da ke Dambuwa a jihar Borno. An gano cewa sun kai harin ne a ranar Alhamis 6 ga watan Mayu na shekara ta 2021 inda suka tarwatsa sansanin rundunar dakarun sojojin Najeriya. Dambuwa gari ne da ke da nisan kilomita 87 daga Maiduguri kuma yana da kusanci da mugun dajin nan mai suna Alagwarno. Mummunan harin da kungiyar ta'addanci ta ISWAP ta kai ya yi sanadiyar tarwatsewar sansanin rundunar dakarun sojojin Najeriya da ke Dambuwa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya kamar yadda jaridar Home Angel ta rawaito. Dambuwa na kusa da sashin kudancin jihar Borno, cibiyar 'yan ta'addar kungiyar Boko Haram bangaren Abubakar Shekau a Najeriya, kuma kusa da mugun dajin nan mai suna Alagwarno. Yarkwatar karamar hukumar Dambuwa tana da nisan kilomita 87 daga Maiduguri babban birnin jihar Borno. Mayakan sun kai harin ne a ranar Alhamis 6 ga watan Mayu na shekara ta 2021 inda suka tarwatsa runduna ta 25 da aka tura. Mayakan sun bayyana a motocin yaƙi da babura. Jaridar Home Angel ta gano cewa miyagun 'yan ta'addan sun samu nasarar kwace sansanin rundunar dakarun sojojin Najeriya. Lamarin da ya faru a ranar Alhamis na ɗaya daga cikin miyagun hare-haren da 'yan ta'addan ke kaiwa sansanin rundunar dakarun sojojin Najeriya da ke garuruwan Borno da Yobe. Hakan kuwa ya kawo karan tsaye da tseko ga tallafi tare da taimakon da al'umma ke kaiwa jama'a a yankunan, wanda kuwa suke mutukar bukata. Fatanmu dai ya hayyu ya gayyimu ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da ya addabi yankin arewacin Najeriya da ma ƙasa da duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon zuwan wannan tasha muna so ku danna mana